Thank you.
sadiku manyan aminai jilani shagaji jani waliyai amuna mulkin turbar har abada ba za mu cika ba sidi da sidi ake rabaka maulaya wai ina wani gaka yau duk halittu sun shaida ka alam kai baba sidi na annabi wallahi da baka babu iyaka salatullah alayka ma'aiki salamullah sarki mayaki dan Allah ka amsa ma'aiki ni kuna sunan ka dauki in ba kai rayuwa ba zan ba sarki a jabar ba ka kaunar ka ke so ta zama ibada na shi ko tunanin ka ya zama farilla na da na tuno ka ka bayyana idona ai mun dan sai ya da ma'aiki sunan ta ne ba zai yi kira ba sarki a jabar ba ka mai girma sannan annabi na ubangida na tun kawo na matuƙa ƙarshe gaya muradi na baka da kishiya a raina rashin ganin ka na yi sarki a jabar ba mulkin yau kai daban da na gobe sai wanda tun aka cefe mulki ƙara yake yi a zube shi na kuma wani raɓarari dan shi bai mulkin asalin girma cikar iyaka sarki a jabar ba tafiya ta tafi amfanana mulkin manya da ƙanƙanana ƙarfafa har ma raunana mulkin kowa kai aka baiwa kai aka ce maka wani mulkin yau kai daban da na turawa har da larabawa majusawa da maguzawa hausawa har ma gwarawa gatan duk wani yare maiwa da marawa duban wani mulkin yau kai daban da na dudar fari da take zagawa da wacce ke ruwa mai nocewa mai motsi da marar motsawa sun san adalcin kama aiki wallahi ba sai na rantsi ba mulkin yau kai daban da na tsuntsun da yake firewa har shari'ar su kake yankewa kai ne dai santar dacewa ba dan kai ba Muhammadu mun jirga matacce bai barka ba mulkin yau kai daban da na zaman kalausi duk mai tafaye mulkin farare har jajaye mulkin busassu koraye kai ka iya mai tambasa na tsaye yaran kwama ko bai shirya ba mulkin yau kai daban da na wane ne ma baka shirya ba wane ka kira bai amsa ba kai ne kana mutum ya yi gaba mai sa aljan ladabi abba mulki sai babba dan babba mulkin yau kai daban da na lalle su annabi kakin tsashi dan iblis yake ka sai tashi imuna mata ka shirya shi kadai kuwa yayye a halitta da su ba zan koyi ba mulkin yau kai daban da na duk annabawa kai ka naɗa su kai ne ma sanadin mulkin su ta ko ina kuma jagoran
Allah bai duban mu da komai sai kautar kadai sai ba tarki a jama'a farin cikin Allah ɗaya ga ka fushin Allah kadai a taɓa ka Allah ciren yake mu ziga ka hasan wallahi sai mun ma da ko mutuwa ba za tarki a jama'a komai ma da ka kai daban ne sunan kama irin na Allah ne haɗa matsayin ka da wani sabo ne ko kishiya dai mijin umayya ta ko'ina rabu mai yawa tarki a jama'a kirar Allah ina zubinka da can Allah ba a musa ka sakatare rabbuna ya naɗa ka don haka ya Allah bai nuna ka ko an sani ko ba sani tarki a jama'a kai ne ɗa gatan iyaye gaba dai sarki mai sufaye mai alishan kuma har da waliyai mai sahabbai mai tabi'i mai tabi'i tabi'i na ba a nan zan tsaya ba tarki a jama'a